DJ Sauti and the Big. Mutum baya taɓa gane mahimmancin abunsa sai ya rasa shi. Ashe mutuwa guda ce sanadinta ke da yawa ni ban sani ba nake ta binta da numfashi. Yau ita ta yi silar yanke ƙaunar da ke tsakaninmu da mamana wadda muka yi rashi. Har a ranar da za ta bar duniya sai da ta sake jaddada mu akan duk mai ƙaunata ya kamata na so shi. Abun ka ga yaro mai tafi da abun ƙuruciya a inda ta faɗa min nan na sake shi. Ashe lokacin ita tana haska min da na fahimci lamarin yayidin wanda a kaina ne kawai yake kishi. A haka abun ya dinga zuwa min daga baya ina ganin abun haushi. Ba kasafai ba dama zuciya ke fahimtar mai hidimta mata ba da rarrashi. Muna zaune a falo wata rana ni da yayata Maryam da ƙanwata Murja ana yi mana ƙunshi. Kwatsam sai abbanmu ya shigo mana da albishir ɗin da za ku ji wanda ya jaddada mana ba fashi.